da zuwa tashar Hamzasko TV. Ku shiga YouTube ku yi searching ɗin Hamzasko TV channel. Za ku ga logon mu kamar haka. Za ku kalli shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa. Sannan ku danna mana subscribe. Mun gode. Salamu alaikum. Alaikum salam. Lado. Alaikum. Lafiya. Ya gida ya hutu ya jin daɗi. Alhamdulillah. Ashe an yi sabuwar mu. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya ba mu kuɗi mu mu kawo. Amin amin dan saurayi. Amin amin. Ka yaro mai hankali, yaro mai nutsuwa, yaro ba irin hanzu ba. Allah ka shirya mu wannan yaron na hanzu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Baba, an wani lafiya? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya lau. Ya jin daɗi? Lafiya lau. Barka ne. Yawwa. Baba, wai wata tambaya nake so na ma. To, Allah isa na sani ɗana har Wai, da anti Amarya da uwata. Daga ciki wacce kake so tsakanin anti Amarya da kuma uwata? Da mamata ba. Yaro ne. Ya ake ka samu wannan tunanin? Wallahi, ai, wanda na ma tambaya. Ka san na akwai yadda ka san ɗan jarida haka nake. Wallahi yaro, duk da ke son su. Kana son su gaba ɗaya? Gabaki ɗaya duk da ke son su. Gaba ɗaya kana son su. Wallahi gabaki ɗaya. Alhamdulillah. Yawwa, yaro mai hankali. Amma bari in ma tambaya. Allah isa na sani. Kuku uku da kai da anti Amarya da uwata. To sai kuka shiga teku a jirgin ruwa. Za mu yi tafiya ke. Za ku yi tafiya. To kuna cikin tafiya kun zo daidai cikin tsakiyar tekun nan. Sai jirgi ta lalace, jirgin ya lalace, ya ki gaba, ya ki baya. Astagfirullahi. Bayan nan sai aka turo muku da karamin jirgi. Shi kuma jirgin da mutane biyu kana kwashewa. Ina ɗauka. To shi jirgin da mutane biyu kacal yake iba. Shi kuma Tsakaninka da kai baba da anti Amarya da uwata mahaifiyata ke nan. mahaifiyarka ke. Yawa, to daga cikinsu wane ne zai haƙura ya shiga ciki? Yaro. Wanda idan jirgin ya riga kuka shiga ciki ya tafi har abada ba zai dawo kuma jirgin nan ya lalace. Dole sai an bar mutum daya a ciki. Wa za a bari? Allah sarki yaro. Wane ni zan haƙura? Yaro ba ni zan haƙura ba. Zan ɗauki amarya ta ne mata biyu. Ban mamanka a ciki. Ka bar uwata a cikin lataccen jirgin. Saboda ina so ta yi mutuwar shahada. Shahada nake so. Mutuwar shahada. Mutuwar shahada. Ku rayu.